Zai iya kasancewa kana fama da infection kamar irin su pneumonia ko diphtheria, ko kana fama da infection da ake ɗauka ta hanyar mu'amala kamar irin su chlamydia ko syphilis. Sai likitanka ya rubuta maka erythromycin. A cikin wannan bidiyo za mu yi bayani ne daki-daki game da yadda ake yin amfani da maganin, tun daga yadda ake shan sa, wane side effects zai iya janyowa, wane matakai ya kamata ka ɗauka domin kare kanka daga illoli dalilin yin amfani da shi. Domin sanin waɗannan baki ɗaya, sai ka kasance da wannan bidiyo har izuwa ƙarshe. Da farko, menene erythromycin? Erythromycin magani ne daga rukunin magunguna da ake kira MACROLIDE antibiotics. Antibiotics nau'ikan magunguna ne da ke kashe ƙwayar cutar bacteria. Erythromycin na aikinsa ne ta hanyar hana ƙwayar cutar bacteria yaɗuwa, dalilin daƙile mata samar da sinadarin protein. Dalilin hakan, akan yi amfani da erythromycin wajen maganin infections da dama, kamar infections da ke shafar respiratory tract irin su pneumonia, Pertussis ko Diptheria. Sannan ana yin amfani da erythromycin wajen maganin infections da ke shafar kunne irin su otitis media. Bugu da ƙari, ana amfani da erythromycin wajen maganin infections da ke yaɗuwa ta hanyar mu'amala irin su chlamydia ko syphilis. Sannan ana yin amfani da erythromycin wajen magance urinary tract infections kamar irin su urethritis. Sannan ana yin amfani da erythromycin ga jarirai da aka haifa a matsayin kariya kar su kamu da infection kamar chlamydia ko conjunctivitis. A wane sigogi erythromycin ke zuwa? Erythromycin na zuwa a sigar tablet, capsule da suspension. Sannan ana sayar da shi a brand names Erytab, Erythrocin, Pediamycin. Ya kamata ka sha erythromycin? A nan yana da muhimmanci ka sani tsawon lokaci da za a ɗauka ana shan maganin, adadin da za ka sha, dukkaninsu ababe ne da ke dogara da dalilai da dama, kamar wane irin infection za a magance, shekarar marar lafiyan, nauyin marar lafiyan, ta'azzarar infections ɗin da sauransu. Dalilin hakan, mafi dacewa a nan shine ka sha daidai adadin da likitanka ya umarce ka. Kada ka sha fiye da haka ko kuma ƙasa da haka. Sannan yana da kyau ka sani likitanka na iya umartar ka da shan maganin sau 2 a rana, ko sau 3 ko sau 4 a rana kafin ka ci abinci. Bugu da ƙari, idan ya kasance za ka sha erythromycin tablet ko capsule, ka haɗe shi da ruwa ba tare da ka tauna ba ko ka narka shi ba. Idan kuwa ya kasance za ka ba wa yaro ne erythromycin suspension, ka girgiza kwalbar maganin sosai, sannan ka yi amfani da ma'auni da kwalbar ta zo da shi. Ka ɗebi daidai adadin da likitanka ya umarce ka. Kada ka ɗebi fiye da haka ko kuma ƙasa da haka. Wane side effects za ka iya fuskanta bayan ka sha erythromycin? Side effect da suka faruwa bayan shan erythromycin su ne waɗanda ke shafar ciki da hanji, kamar irin su tashin zuciya, amai, ciwon ciki da zawo. Waɗannan su ne side effects da aka fuskanta bayan shan erythromycin. Bayan waɗannan, erythromycin na iya janyo ma waɗansu manyan side effects, kamar na ɗaya, yana iya janyo ma sauyin bugawar zuciya. Na biyu, yana iya janyo ma kurumta, wacce ji na iya dawowa bayan daina shan magani. Bugu da ƙari, erythromycin na iya illata hanta. Wannan kuma na iya bayyana da alamomi kamar sauyawar kalar fata ko idanu izuwa ɗorowa, yin fitsari mai duhu, kasala, jin ciwo a ɓangaren dama na cikinka. Sannan erythromycin na iya janyo ma allergic reaction. Wannan kuma na iya bayyana da alamomi kamar kumburin fuska, baki, laɓɓa, harshe ko maƙoshi, yin numfashi da ƙyar ko kuma wahalar haɗiya. Wane matakai ya kamata ka ɗauka domin kare kanka daga fuskantar matsaloli dalilin shan erythromycin? Idan ya kasance ka sha erythromycin ka fuskanci ɗaya daga cikin alamomin allergic reaction da muka ambata a baya,
ka dakata shan maganin, sannan ka hanzarta zuwa asibiti domin ganin likita. Erythromycin na cin karo da magunguna da dama. Hanya mafi dacewa domin kare kanka daga faɗawa cikin haɗari ita ce ka sanar da likitanka dukkanin wani magani da kake yin amfani da shi. Erythromycin na iya janyo Clostridium difficile associated diarrhea. Bayan fara shan maganin ko kuma gama shan maganin da wata 2, idan kana gudawa, yana da muhimmanci ka hanzarta zuwa asibiti ka sanar da likitanka domin samun mafita. Idan kuwa ya kasance kana fama da wasu larurori kamar ciwon ƙoda ko ciwon hanta, yana da muhimmanci ka sanar da likitanka kafin yin amfani da wannan magani. Ina fatan ka koyi wani sabon abu daga wannan bidiyo. Please ka danna masa like, wannan zai taimaki channel ɗin matuƙa. Sannan idan ya kasance ka san wani wanda bidiyon nan zai kasance mai muhimmanci a gare shi, please kai masa sharing ɗinsa. Wani lafiya.